Rundunar 'yan sandan jihar Kano sun kamo wani aljani bayan da wani mutum ya shigar da ƙararsa. Jama'a barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a sashen labarai wanda yake zo muku daga tashar Sultan Hausa TV. Idan wannan ne zuwanka karo na farko zuwa wannan channel, kar ka manta da danna mana subscribing da kuma taba alamar ƙararrawa domin sanar da kai a duk lokacin da muka ɗora sabon shirinmu. Ga kanin labaran kamar haka. Wani aljani ya fada komar rundunar 'yan sandan jihar Kano bayan wani matashi mai suna Aliyu ya shigar da ƙararsa. Aliyu ya bayyana cewa aljanin ta waya ya fara kiransa tare da bashi tsoro kimanin shekaru 3 da suka gabata. An samu kuɗin bogi da wasu kayan tsatsuba a wurin aljanin da aka kama, wanda kuma shine yake kiran Aliyu tare da tilasta shi yi wa aljanu hidima. Rundunar 'yan sandan jihar Kano ta samu nasarar kama wannan aljani bayan wani matashi mai suna Aliyu Haruna Usman ya shigar da ƙararsa. A wani faifan bidiyo da kakakin rundunar 'yan sandan jihar Kano wato DSP Abdullahi Haruna Kiyawa ya yi magana, mai ƙorafin ya bayyana yadda abin ya faru. DSP Kiyawa ya bayyana cewa mai ƙorafin ya shafe tsawon shekaru 3 yana hidimtawa wannan aljani ta hanyar yi masa dafe-dafen kan shanu da farfesun kaji da kuma bashi kindirman nono ƙwarya-ƙwarya. Da yake magana da bakinsa a cikin faifan bidiyon, Aliyu ya bayyana cewa a wasu lokutan akan sanar da shi cewa 'ya'yan aljanun sun raina kayan alatin da yake kawowa. A cewar aljanun wanda ya fara kiransa ta lambar waya, ya tsorata shi ne idan bai yi abin da aljanu suke so ba, za a ƙone masa gida kuma ya mutu. Haka zalika ya sanar da cewa aljanun ya shaida masa cewa idan ya jure ya ci gaba da yin hidima, za su yi masa sakayya su azurta shi. Aliyu ya bayyana manema labarai cewa haka na ci gaba da yin hidima da wahala har akwai wani lokaci. Aliyu ya ce har akwai wani lokaci da wannan aljani ya kusa da ke ni saboda na kai dafaffen nama ɗan kaɗan. Sai dai bayan ya shafe shekaru 3 yana hidimta wannan aljani da ahalinsa sai suka ba shi kuɗin bogi. Aliyu ya bayyana cewa bayan ya karɓi kuɗin bogin sai ya kawo rundunar 'yan sandan jihar Kano tare da lambar wayar wannan aljani. Da haka muka kawo ƙarshen labaran. Kada kuma manta da Sultan Hausa TV don samun ci gaba da labaranmu a kodayaushe idan muka ɗora. Kar ka manta da yin subscribing sannan kuma ka danna alamar ƙararrawa.